Usman Bello kuma bango inda rabbana, mai gwada lokaci agogo inda rabbana, mai haƙuri da ungo-ungo har wanda ya zaburo ya kawo wata gille bana za mu fara bawo inda rabbana, idan jarwata masu kai su kawo inda rabbana, yan gayyar a jawo inda don rabbana, uban da ya bar mu ya ci awo Usman Bello kuma ne dai ingantawo a gane dai inda rabbana, dan lissafin ya ba ku daidai inda rabbana, namu wakili na ku ne dai inda rabbana, ba wahala gare mu aya sai mun bi ta dama har da hanya ba wani mai kara tsorata ni inda na iya rabbana, noman damuna da rani aya inda rabbana, biyar da ka so ka fansara ni inda rabbana, ba wani mai kara lullube ni talakawa ku kara kaimi ba wani dogo da ya yi dari inda rabbana, idan mai ko sai ta sai matsami inda rabbana, sai mun muku maganin kazami inda rabbana, kaɗan ɗaya zami ya da bami sai mun yi tara-tara ga boka hai yan boli za su daina girka inda rabbana, mun daina da buhun kilaka inda rabbana, duk wani mai gangadi ya farka inda rabbana, kazamai za su fara wanka da ni zai yi kyau da tanka yawa wukar wasu za ta kasa yanka inda rabbana, apc za ta kara sanka inda rabbana, birnin mu da karkara a ɗauka inda rabbana. Action. Action mana. Kai, inna lillahi. Me gida? Dan yi hakuri wallahi na mace wakar hawa. Na mace wakar hawa dan yi hakuri. Me gida ai hakuri wallahi. Ka san daura kai turala wallahi wakar ta musamman da ba sai kowa dole sai ka rade kana shan ta cikin kanka wallahi. Na mace ban sha sosai ba dan yi hakuri da Allah. Okay kai na tuna. Inda rabbana a gani.